Sunana Sale Sani. Sana'a ta kai ka sani ina okada ne to kuma amma yanzu okada ya danza saboda tsadar man fetur. Ina kiran da shugaban ƙasa in yana so ya samu rahama Allah to ya dawo da tallafin man fetur. To in yi wannan to Allah zai ba shi rahama, amma in bai haka ba to ya iya tsintar kansa a cikin yan wuta ba ɓata lokaci wannan. In Allah da yana dawo da tallafin man fetur ya gama aiki, ya gama komai yi wa 'yan Najeriya aiki. Tsaro ya ci gaba da iya bakin ƙoƙarin shi, dama Allah ne ke tsare da mu. Muna fata